wata cuta na san tabbas da magani, kuma kike yi to ki sani rabbi na gani. Ramun mugunta kina shi daidai wuyan kafa, wuce kan kafa, ko da ke ko babu zan iya rayuwa. Kamar da wasa ake faɗin zaki yaudare ni, saboda so na zama wani majanuni. Ko a mafarki in an karce min zaki bare ni, ba zan aminta batun da kin bani so, ba zan manta ka ba. Ko da ke ko babu zan iya rayuwa, saboda na damu kin ga kullum ina gidanku. Na jura zagi na jura kyara na yan uwanku, har an fahimce ni in na zo cikin anguwarku. Akan faɗa min aso da ƙauna ba kamar ku, kin ba su kunya me yasa kika sa su shakku. Kin yaudaran kin biye wa hali na masu tsirku, sanadin ki kuka na ban san adadin shi ba. Idan na kwanta barci san ba zan yi shi ba, abinci sai dai ya kwana san ba zan ci shi ba. Aiko da ke na bar wa Allah ba za na ƙara bibiyar ki ba, da na sani za ki yi shi ko ba a yanzu ba. Na yi ritaya ba za na ƙara soyayya ba, na daina so, na daina so, na daina soyayya. Ko da ke Sarauniya TV, tashar al'umma.